ke kika sa ma yaron ga idanu to ba ni. Na tabbatar da cewa dan ijjiya kuna da gwamnati. Amma ka sani lokaci na zuwa. Wannan yaro da kake gani ranka ne. A sarkin wada. Wanga al'amari haɗina. Wani boss. Ina maka magana kana kiran wani boss. So ya kai ba za ku ƙara bawa aka ce ba. Na rantsi da billahi lazi garin nan an taɓa wanda ba a taɓawa. To ka kore abin fa gaba daya. To yanzu ban sani ba. Abinda nake so ya don Allah kake ƙara ɓata min rai. Fitaccen kamfanin naku mai suna M Naira Movies Sokoto sun yi tsaye-tsayen daka domin an tayi muku wannan sabon shiri nasu mai suna Dan Ijjiya. Lokaci yayi da Dan Ijjiya zai da na sani. Ko uba ne Sule mai guzu ya taka dokar wa ga masarauta ta mu. Wallahi sai na taka shi. Hakun. Ku tabbatar da kun bashi shayi. I'm giving you an order. I say you should go and release him. Wannan shiri namu zai zo muku ne a 1 ga watan 1 January 2022. Wannan shiri namu zai zo muku ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Dan Ijjiya TV. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun